Rahama da albarkar Ubangiji ta tabbata gare mu jama'a. Sunana Muniratu Labaran. A yau ina mai farin cikin gabatar muku da wannan shafi nawa mai suna Let's Bond. Ma'ana ku zo mu shaƙu ko mu san juna. A wannan shafi za mu dinga kawo ƙayatattun littattafai na Hausa masu muhimmanci ga al'umma. Sannan za mu dinga yin tsokaci da sharhi akan littattafan. Sannan kuma akwai shawarwari ta fannin rayuwa na yau da kullum da za mu dinga kawo muku. Za mu dinga yin fassarar abin da muka kawo muku cikin harshen Hausa zuwa harshen Turanci, ta inda waɗanda ba sa jin Hausa su ma za su ƙaru da wannan shafi namu na Let's Bond. Shawarwarinku, basirarku da sharhinku na daga abin da za su taka muhimmiyar rawa wajen ganin mun kawo muku abin da ya dace da mu da ku baki ɗaya. Littafinmu na farko da za mu gabatar a wannan shafi sunansa Zaɓin Allah, mamallakin shahararriyar marubuciyar nan Bilkisu Salisu Ahmad Funtuwa, wacce aka fi sani da Anti Bilki. An wallafa wannan littafi kimanin shekara 23 da suka wuce. Sannan littafin kashi biyu ne, na ɗaya da na biyu. Kashi na ɗaya yana ɗauke da shafuka 160, sannan kuma kashi na biyu yana ɗauke da shafuka 156. Wannan littafi yana ɗauke da darussuka da faɗakarwa da nishaɗantarwa. Muna neman haɗin kanku da gudunmawarku ta hanyar bibiyar mu a shafukanmu na YouTube, TikTok da Instagram. Sannan ku yi subscribing da YouTube channel ɗinmu, ku kuma danna alamar ƙararrawa domin samun saƙonninmu da zarar mun ɗora su a yanar gizo. Yin hakan zai ba ku damar lashe kyaututtuka da muka tanada domin ku, waɗanda za su dinga zuwa lokaci zuwa lokaci. Ku hanzarta ku biyo mu a shafukanmu, ku yi subscribing don kar a ba ku labari. Ga masu son ba da shawarwari ko sharhi a kowace manhaja tamu, su tabbatar sun ba da gudunmawa da za a ƙaru, banda zagi, cin zarafi ko ɓatanci ga wani. Mu gudu tare, mu tsira tare. A post ɗinmu na gaba za mu fara karatun littafin kai tsaye. Na gode. Rahama da albarkar Ubangiji ta